Habaicin kura na mai akuya ne. Rikicin Nuhu da Nura inuwa. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, channel din nan tana kawo muku duk wani abu da ya shafi manya-manyan mawaƙa da kuma shauran labarai da ya shafi masana'antar Kannywood da wasu ma abubuwa daga ciki. Kamar yadda muka faɗa muku a baya, habaicin kura na mai akuya ne. Rikicin Nura inuwa da kuma Nuhu. Idan ba ku manta ba, kamar yadda binne Hausawa suke faɗa a cikin karin maganarsu, miya ba ta tsami banza. Kuma bikin magaji baya hana na magajiya, kuma allura ita take tono garma. Idan ba ku manta ba, a shekarar 2019 Nura inuwa ya saki wani sabon album mai rikitarwa. Lokacin da ya saki album din nan, wanda ya saki waƙoƙi guda biyu a cikin album din, da waƙar mai laya da kuma ban san wani sarki ba. Sanin kanka ne kai masoyin Nura inuwa. A lokacin da Nura inuwa ya saki wannan album din, wanda yake cewa mai laya ga mai zamani. Ya saki wannan album din ne mai laya ga mai zamani. Idan ka ji waƙar nan mai laya ga mai zamani, an saki kalamai kala-kala a ciki, kuma an fitar da kafiya a cikin waƙar nan ta mai laya kuma ga mai zamani. Idan ji za ka yi waƙar nan kama ka ji ta so 20, ba za ka iya kawo full ɗinta ba da kanka, saboda waƙa ce wacce ta ƙunshi abubuwa da dama da kuma ba'a iri-iri a cikinta. An launa salon magana a cikin waƙar, tun da dai ba duba haushe ne zai iya biyo maka wannan waƙa ba. Kuma a cikin album ɗin ayan ya saki wata waƙa wacce yake cewa ban san wani sarki ba. Idan ku manta ba, Nura inuwa shahararren mawaƙi ne wanda ya saba saka irin wannan waƙoƙi wanda suka shafi launi a cikin magana kala-kala. Za ka ji yayi magana ya habaici, amma kai ba ka saka ce da kai yake ba a cikin waƙar tashi. A wannan waƙa da ya saka bai san wani sarki ba, a cikin shekarar ne aka sami wani babban taro inda aka gayyaci duk wasu mawaƙa da suke cikin masana'antar Kannywood gaba ɗaya, domin za a je a ware, za a babba da kyautar award. A nan ne to kowa ya ji wanka, manya-manyan mawaka da kuma manya-manyan masoyansu, wata kan Nura inuwa da kuma Nuhu, suka je wajen karɓar wajen wannan award da za a ba su. Bayan sun zauna a cikin wajen a zaune, shi Nura inuwa shi ma ya ƙara so, shi ma ya zauna can, shi ma Nuhu ya zo ya zauna a wajen. To bayan sun zauna, kowa ya zauna, shi can aka kira Nura inuwa ya zo ya karɓi na yi kyautar. To Nura inuwa dai bayan an kira shi, ake tambaya shi wani waƙa ya kamata a saka ma domin ya yi mamin ɗinta a cikin wajen taron nan. Shi yake cewa a saka ma waƙar bai san wani sarki ba. To a nan bayan an saka ma waƙar bai san wani sarki ba, a nan ya fara mamin ɗin waƙar nan. Bayan ya fara mamin ɗinta, can sarki Nuhu yana zaune. Sarki Nuhu dai ya yi tunanin dai da shi ake ko kuma ba da shi ake ba a cikin waƙar. Can cikin kankanin lokaci ran Nuhu ya ɓaci sosai, kawai aka ga ya tashi ya fita daga cikin wajen taron nan. Da ya fita daga cikin wajen taron nan, shi dai Nura inuwa yana kan cikin mamin ɗin waƙar shi. Bayan ya kammala mamin ɗin waƙar shi, ya dawo ya samu waje ya zauna. Shi kuma can Nuhu aka je aka lallame shi, ta da dama suka lallame shi da shauran abokan kasuwancinsu. Shi ma Nuhu ya dawo cikin wajen da shi ma ya karɓi tahi kyautar award ɗin ya karɓa. Da ya karɓa, to ya tafi. Daga nan kuma rikici yana ya barke, aka ta fama dai, aka ta fafata.
mutane dama can daga baya da dama suna tunanin da wannan waƙar da sake ta bai san wani sarki ba, da sarki Nuhu yake. Shi can mutane da dama yanzu suka fuskanci a yi wannan waƙa da sarki Nuhu yake, domin yi ma kan lokacin Nuhu rai ya baci sosai. To dai Allah ya mana mai kyau, kuma Allah ya sa su daidaitu a tsakaninsu. Idan yau ne farkon shigowa ga cikin wannan tasha ta Arewa zuwan Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar liking domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun dora. Mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa cikin wani sabon bidiyon.